sunana Dr. Muhammad Ibrahim Jawa. Wato cikin kokarinmu da muke yi na samowa wato magani na rigakafi, maganin da zai kara wa mutum inganci bayan ya kamu da wannan cuta na coronavirus kamar yadda aka sani. To alhamdulillah yana daga cikin ka'idojin da gwamnati ta tsara akan cewa duk wanda ya kawo wani magani ko na gargajiya ne ko na bature sai ya kai wa hukuma ta tantance. To alhamdulillah lokacin da muka mika magungunanmu wato mun kai ga hukumomin da suka dace. Akwai hukumar binciken magunguna ta ƙasa a Abuja wanda take gargashin hukumar kiwon lafiya ta Najeriya, ita take da hurumin bincike akan wayannan abubuwa. To mun kai kuma alhamdulillah mun biya duk abin da ya kamata mu biya, kuma ta yi aikin ta gwargwadon hali, kuma ta ba mu sakamakon abin da ta samu a cikin magunguna guda biyu da muka samu na kariya. Ba komai ne ya sa muka samu wannan nasara ba a cikin ikon Allah, wato fahimta da muka samu kyakkyawa daga gwamnatin tarayya akan cewa lalle maganin gargajiyan Afirka su ma za su yi tasiri wajen wannan cuta. Sannan kuma ni musamman gwamnatin jihar Yobe ta bani dukkan wani goyon baya. Gwamnan jihar Yobe ya ɗauki nauyin in ci gaba da wannan bincike har a je ƙarshen shi ya zama maganin da za a yi amfani da shi a Najeriya da duniya baki ɗaya. Kuma alhamdulillah mun je yanzu mataki na ƙarshe na bincike, saura a miƙa wa NAFDAC ta ba da lamba da ya kamata ta bayar. Wannan na daga cikin wato takardu da aka bamu na binciken da aka gama. Magunguna guda biyu da muka bayar, akwai na sirace akwai kuma na shayi. To wayannan duka alhamdulillah sun samu nasarar karbuwa, domin a cikinsu a bincikensu babu guba, babu kuma abin da zai cutar da ɗan adam. To a cikin sakamakon da ta bamu ta ce bayan bincike da ta yi, wannan magunguna ya dace dan adam ya sha. To wayannan duka alhamdulillah sun samu nasarar karbuwa, domin a cikinsu a bincikensu babu guba, babu kuma abin da zai cutar da dan adam.